Barkanku da shigowa cikin wannan tasha tamu mai albarka. Barkanku da ziyarar wannan shiri namu mai albarka. Mai kallo mai saurare, tabbas mutuwar fitacciyar jaruma wato Hajiya Daso ya matuƙar girgiza mutane da yawa da dama sakamakon har irin yanayin yanda aka yi furucin cewa lafiya lau take lokacin sahur kuma ta yi sahur ta kwanta bacci. Shi kenan baccin da ba a dawo ba kenan. Mai kallo mai saurare, daure ka danna mana subscribing tare da alamar ƙararrawa domin inganta muku shirye-shiryenmu kuma domin samun dawo kawo muku ci gaban wannan rahoto da muka kawo muku kan wannan tasha tamu mai albarka. Mai kallo mai saurare, tabbas Hajiya Daso ta matuƙar sha gwagwarmaya sosai a masana'anta ta Kannywood kuma a irin jimawar da ta yi tabbas ba kowane jarumai bane ba ake samun wanda suke ƙarko kamar haka. Mai kallo mai saurare, tabbas a irin yanayin yanda waɗansu da yawa da dama suke kallon shirye-shiryenta a da baya har yanzu tana matuƙar ƙayatar da mutane sakamakon waɗansu dalilai irin kwamadin da take fitowa yi a cikin shiri kuma a haka kawai nishaɗin da take yi wa kanta wannan abun yana matuƙar ja ra'ayin wato mabiyanta wato masoyanta waɗanda haƙiƙa suna son ta bilhaƙi da gaskiya. Mai kallo mai saurare, tabbas a labari na gaba za mu binciko muku dalilin mutuwarta, me yasa ta mutu, mutuwa haka kawai mutuwar ta zo ko dai akwai dalili ko da wani sa hannu a ciki. Mu dai abin da muke so da ku shine idan da yau shine farkon shigowar ku wannan tasha tamu mai albarka, alfarmar da muke nema gare ku shine subscribing za ku daure ku danna ƙarƙashin wannan bidiyon da kuke kai tare da alamar ƙararrawa, sannan ku yi liking kuma za ku iya sharing zuwa group WhatsApp, Facebook da sauransu.